Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muka leƙa kasuwanni daban-daban mu yi tattauna da 'yan kasuwa ƙananan su manyan su da masu ruwa da tsaki kan ainihin abubuwan da suke faruwa a kasuwa da kuma kayayyakin da ake sayarwa don amfanin al'umma. Watan azumi ne ko ba watan azumi ba, alhamdulillahi bana ma Allah cikin ikonsa mun sake dawowa a wannan azumi na Ramadana, inda za mu tattauna da manyan mutane, musamman ɗaya daga cikin manya-manyan masu ruwa da tsaki kan harkan kasuwanci a wannan kasuwa ta Singa wanda muka shigo a yau. Muna tare da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa din, wato Alhaji Hamisu Rabiu Jingau, wanda kusan shi ne shugaba ma kwata-kwata gaba ɗaya. Za mu tattauna da shi, zai kuma faɗi na Hamir Investment. Alhaji barka da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Alhaji, masu kallon mu za su so sanin wane ne kai ma? To sunana Alhaji Hamisu Rabiu Jingau, kuma ni ne chairman na kamfanin Hamir Investment Nigeria Limited, wanda muke a nan Kano a kasuwar kwanar Singa. To Alhaji, kamar yadda muka sani kai ɗaya ne daga cikin masu ruwa da tsaki kan al'amuran sai da sayarwa a wannan kasuwa, ko za ka yi ma masu kallo bayanin kayayyakin da kamfanin ka suka fi kawowa? Alhamdulillah. To duk wanda ya ji an ambaci kasuwar Singa ya san abin da zai zo zuciyarsa shine kayan masarufi. Mu abin da muke sayarwa kayan masarufi ne, abin da ya shafi kayan abinci da kuma kayan da ake amfani da shi na yau da gobe. Kamar bangaren abinci in na ce kamar shinkafa, sukari, taliya, makaroni, man girki da sauransu. Kayan yau da gobe kuma abin da ya shafi omo da kuma abin da ya shafi sabulun wanka da na wanki da dangoginsu gaba daya. To su ne abubuwan da muke sayarwa. To babu shakka abu ne mai faranta rai, sai dai Alhaji, tambayar da mai kallo zai so ka amsa ta, me yasa kuke ƙara tsadan kayayyaki a daidai lokacin da al'ummar musulmi ke buƙatar wannan kaya a kuma daidai wannan wata na Ramadana? Misali mu ɗauki mai, a cikin wannan satin kawai an samu ƙarin kusan 4,000 a jarka ɗaya. Me ki kawo wannan dalili? Alhamdulillah. Wato da zan gyara tambayar ka sai in ce da ka ce don me yasa farashin kayan masarufi yake karuwa daidai wannan lokaci, ba don me yasa muke kara ba, ba mu ba ne. Kusan wannan bayani yana da mahimmanci domin al'umma su fahimta. Mu da kake gani 'yan kasuwa ba mu muke kaya ba, mu kanmu siyowa muke yi a kamfani na gida ko na waje. Kuma duk lokacin da muka tashi siyo kaya ba mu muke cewa ga farashin da za mu siya ba, illa kamfani shi zai ba mu farashinsa idan ya mana mu siya. A wannan ne kuma mu za mu zo mu dan ƙara ya ribar da za mu ƙara. Yanzu idan zan amsa tambayar ka ta mai, me yasa mai ya ƙara kusan naira 4,000, sai in ce maka mu kanmu kwatsam kawai muka wayi gari muka ga kamfanin nan wasu sun ce ma ba man, wasu kuma sun ce ga man amma ga farashinsa. So da haka ya rage zaɓinka ka siya ko kar ka siya. Kafin wannan satin da ya wuce muna sai da man nan naira 22,000 zuwa 22,500, amma kwatsam sai kamfanin da suke siyan mana da man nan sai suka ce ai ba farashi. Bayan kwana ɗaya biyu sai suka fito da farashi, wani ya ce 33,000, wani ya ce 29,000. To kaga mutumin da bai sanya abin ike ba zai ce ɗan kasuwa ya ƙara kuɗi, wanda mu kuma ba mu da wato masana'anta da muke sana'anta mai ko kuma kayan masarufi, zuwa zami mu siyo. Saboda haka ɗayan biyu ne, ko ka siya ko ka ce ba zan siya ba. Yanzu akwai kamfanin da muka yi mu'amala da shi ranar Juma'a da ta wuce, ya bani farashin mai, ya ce ya siyan min naira 26,600 a Legas, kuma zan je in ɗauko in kawo. Bayan na biya kuɗi na yau ɗin na jiya na biya kuɗin, bayan mun magana da shi ranar Juma'a, jiya ne transfer ya ga kuɗi na ya komai.
amma sai manajan kamfanin gaba ɗaya ya ce wannan ciniki fa ya tashi, kaya ya canja kuɗi, kaya canja farashi, in na siya 29,150 to in ban siya ba a dawo min da kuɗi na. Ban da wata haka na ce yanzu nan na rubuta takarda na ce a damun da kuɗin. To wannan kenan, saboda haka kusan kamar yadda nake gaya ma, yawanci irin wannan matsala in ta zo ba daga gare mu ba ne, saboda ita kasuwa mu ba mu da wani zaure da muke zauna mu ce yau mun yanke a ƙara wa farashi naira 1,000 ko 2,000, ba mu da wannan. Akwai abin da ake cewa wai kasuwa ita ce alkali. Yau idan Alhaji Hamisu ya zo ya ce man gyada 29,000, watakila akwai iri na sun fi 100 a kasuwa, wani kuma zai ce nasa 26, waye zai zo ya siya a wurina? Kaga za a koma wurin wancan. An kuma wani ya zo ya ce to shi yanzu nasa 25,000, shi ma wurin wanda ya fi sauki za a je. Amma mu ba za mu iya haɗuwa mu ce wai yau mun ƙara wa kaya 3,000, ba ma yi. Duk wanda ya fahimci wannan ya fahimci kuskure, ba haka kasuwa take. To kaman hatsi Alhaji, in mun ɗauka a haka, akwai jihohi da muka leƙa kuma mun sami manyan dalilan da ke kawo hauhawan kayan. Akwai rashin noma su, kuma rashin nomawan kila yana da alaka da aikin satan mutane ko kuma ta'addanci na banditiri ko kuma a ce boko haram da sauransu. Alhamdulillah Kano jiha ce da waɗannan abubuwan kusan babu su, kuma in aka ɗauko maganar noman shinkafa, jihar Kano ɗaya ce daga cikin manyan jihohi da ke arewa wanda suke fitar da shinkafa. Har akwai shinkafa ma da ake kiranta 'yar kura. Me ke kawo tsadar shinkafa a Kano? Wato wannan kuma dalilan suna da yawa, amma babban dalilin shine bukata ce. Da za ka ga kafin wannan gwamnatin da ta zo, shinkafa kusan kashi 70 ko 80 cikin 100 kawo ta ake daga kasashe daban-daban, kamar irin su Thailand, kamar irin India da Egypt da shauransu. To yanzu wannan gwamnatin da ta zo da wannan tsari na ai noma a ciyar da kai, duk wannan kayan babu na waje, sai kayanmu na cikin gida. Kuma alhamdulillah an yi noma, an samu amfanin gona sosai, amma kamar yadda kake faɗa, matsaloli na wato ainihin wannan rashin tsaron ya jawo shi kansa kayan abincin wato bai wadata ba sosai yadda ya kamata. Sannan bukata kuma ta karu. Me bukata ta karu ba wai kawai jihar Kano ba, duk wannan shinkafar da ake kawa akwai kwastomomi da suke zuwa daga jihar Lagos su siya, akwai daga Enugu, akwai daga Anambra, duk suna bukatar shinkafar, wanda da ba wannan shinkafar suke ci ba, ta waje ce. Saboda haka sai ya zama mutanen da suke amfani yanzu da shinkafa sun fi mutanen da suke amfani da shi da. Bukata ta karu, sannan abincin kuma bai kai yadda ya kamata ba. Wannan karancin shi yasa ya zama to su kansu kamfanukan da suke wato aikata shinkafar kusan an kure su. Yanzu ko mu da muke siya a manyan kamfanukan sai ka ga wataran sai ai kwana 3 sannan za a baka mota ɗaya, wanda da iya abin da kake so shi za a baka, amma yanzu ya koma kawai shadul, abin da ake cewa shadul. Yau in an ba wannan to gobe kuma wani za a ba. Me yake ja wannan? Karancin abin. Wannan shi ya jawo karanci, ba za ka iya samun kayan a ko'ina ba. To shi ya jawo kuma hauhawar farashin, saboda masu bukatar shinkafa kuma sun fi adadin shinkafar yawa. Hamir Investment na sani babban kamfani ne, kuma mutane da yawa na fa'idantuwa da shi ta fuskan saye da sayarwa da ke tsakaninsu da kamfani din. Amma fada shugaban kasa, in zan iya tunawa, ta yi dala-dala manya-manya a Abuja wanda yake kuma an sai da shinkafa a can. Ba ka ganin cewa wannan dala-dala din sun jawo hankalin al'umma sun koma can a maimakon su dawo kan waɗannan ƙananan kamfanoni? Ina gani kamar babu dalilin da zai sa a ce an samu karancin shinkafa misali. To kamar yadda kake magana, federal government ta kaddamar da dala-dala. Tunda ni ba ina da masana'antar shinkafa ba ne balle in bayani akan wannan, ni ina siya ne a hannun kamfanuka. To za ka ga cemar ita wannan dala-dalar da aka kaddamar, in ka kwatanta da bukatar da ake da ita a ƙasa,
ai ba ta kara ta karya ba. Ban tsammanin wannan dalar in za a ba da ita kuma ai amfani da ita a kamfaninnukan ba za ta iya ɗaukar ƙasar nan wata ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Illa ta ƙare, buƙatar ta wuce inda kake tsammani. Yanzu duka abin da muka kalla shine yawancin mutanen da suke amfani da fulawa a matsayin abinci saboda wahalar fulawa sun daina, sun da shinkafa. Yawancin masu amfani da taliya sun dawo shinkafa. Yanzu babu wani abu da talaka yake siya yake jin sauki irin shinkafa. To buƙatar ta fi ƙarfin wai a ce wai an yi wani bonanza ta wani dala wai wannan zai kawo sauki, sai dai wani lokaci wanda federal government ta yi iya ƙoƙarinta. Amma dai da demand ɗin da muke gani buƙatar kayan lallai ya huce wannan tsarin. Abinda nake kira nan gwamnati a ce ta inganta harkar noman nan, ta yi ƙoƙari, amma ya zama an ƙara inganta harkar noman nan ta inda za a samu abincin nan a wadace a ko'ina. Wannan shine zai iya maganin wannan matsalar. To ko akwai wani tanadi da kamfanin ka ya yi da zai iya ma al'ummar Kano albishir misali dangane da wannan wata na azumin Ramadan da muka shiga na bana? Ni abin da zan yi wa al'umma albishir shine kamar yadda aka san kamfaninmu mai albarka Hamir Investment, mun yi wa al'umma alƙawarin insha Allah duk abin da suke nema na kayan masarufi suka zo kamfaninmu, iya abin da za mu iya za mu ba su, kuma mun musu alkawarin za su same shi a farashi mai sauki. Kamar yadda aka san kamfaninmu kamfani ne da yake rangwanta mutane kuma ya tausasa mutane. Fatanmu shine mu samu albarkar wannan wata, mu samu albarkar mutanen da Allah yake wa rahama a wannan wata. In an ga wani canjin farashi tabbas ba daga gurinmu ba ne, sai dai daga inda muke siyo kayan. Amma in babu wani dalili, babu yadda za a yi mu tsawwala farashi. Insha Allah duk yadda za mu yi magaman sauƙaƙa kamar yadda aka san mu akan wannan tsarin, za mu ci gaba da sauƙaƙawa. To jama'a masu kallon mu, a madadin shi mai Hamir Investment din Alhaji Hamisu Jingau, ni Abumanar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wataala ya kai mu wani makon tare da wani bakon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.